Wazirin Adama wazo canja Buhari. Baba ya firgita. Sama da rabbana in yayi tsari. Baba ya firgita. Shi sannu bai masa sauri. Kai, Allah shi ba mu ruwa. Assalamu alaikum. Muna buƙatar ruwa. Baban gida gari. Mallam Bello ya gida. Alhamdulillah. Mallam Bello. Ya madan, ya iyali. To alhamdulillah. Ya kasa gada muke ciki. To ba mu ci komai sai dai mu ci alhamdulillah mun gode Allah. Ka bace ka bar gittowa haka. Ko ka bar gadin nan. Wallahi lahiya kasance ba lau amma dai wani abin alheri ne. Can gida nake da labari. Can Najeriya. Ka san siyasa ta yi kusa. Lalle an ce lokaci ya kusa wallahi watanni ɗaya sun ka rage. To wallahi cikin ikon Allah an tsisan mana wazirin Adamawa jam'iyyar mu ta PDP. An yi primary election kuma ya ci. Ya tsaya takarar shugaban ƙasa yanzu ma ya tsaya takara. Alhamdulillah. Shi ne ce wanga abin alheri dole in zo sanar da kai. Wallahi aka san ina bala'in yi ne 200% ba ma 100 ba 200% kai a Atiku Adamawa. Ina faɗa ma yanzu albashi ɗaya nake jira sai Najeriya don dole da ni da iyali na mu ba Atiku ƙuri'a mu. Ka san ko yau 19 ga wata ha? To abinda naka so da ni da iyali na mu tabbatar da mun zaɓi turakin Adamawa. Wai kana nan ba ma yanzu zamana ba sai wani sati za ka tsaya. Ina ni ga kuɗin ta yanzu. To wallahi ni ko ƙasa na sai na tafi. Ina koma Najeriya ko ƙasa na wallahi da ni da iyali na da kowa na duk wani wanda ka jin magana ta sai ya zaɓi turakin Adamawa. Wato kwanaki shekarun baya rara ya muna waka ya ce masu gudu su gudu. Mun kai sauran kai ma gudu. Yanzu kuma so shi kai a ce masu mutuwa su mutu. Kai ni ga magana ma da nake tana bata min lokaci. Cikin ni in kwaso iyali na da kana in koma in wuce. Wallahi wuce ni kan zai. Ba ni ɗaya ni gaji da mulkin baba mai iyafes ba ke. Kana shi matsalar baba mai iyafes. Yana cin mulki ya kyala kowa. Ai ta kashin ku ta dumuwa ya sa iyafes zai jin ku waɗannan da na kunna mai waƙannan su ɗaya ka saurari. Kai ina da aka wuce. Wallahi gaskiya na. Ni ba da ma kankanta mai kayan ga ni ma wucewa zai yi. An ka ce daki ya haɗu mibban mara ta yi. Baba ya firgita. Ya maza a ƙara masa sati. Wani an kunyata. Yau yana a hannun talakawa. Sati ɗaya ya rage ta juye da Buhari. Baba ya firgita. Dubar marai ga haske ta ka zo. Da Allah rika wazirin Adamawa. Da Atiku baba ina da talaka. Fito don ka kore yunwa da kishirwa. Da rukayya karkace ba ka iya. Baba ya firgita. Bismillah. Malam baban gida lahiya ina ta oda tun ɗazu baka buɗe ba. Lahiya lau. Gida nan na. Lahiya dai. Wallahi tun ɗazu ma nika jiran ka saboda ka in wuce wani to ya ma sata ka azani na ɗaukan ma wani abu littafi ta da shi. Yanzu wani aboki na Allah ya kamin labarin cewa turakin Adamawa Atiku Abubakar. Wanda da sani. Shi wanda ka sani wa. Mai jinkan talakawa. Mai jinkan talakawa. To shi an ka tsaye su a takara don haka yanzu wallahi. Can Najeriya. Wallahi can Najeriya don haka can na ni yanzu haka. A to masha Allah. Kasa ma ni ne taya wallahi dun ban da ko naira. Albishirin ka mallam baban gida. Goro Alhaji. Ina so in faɗa maka shi wanga mutumin da ka faɗi Alhaji Atiku Abubakar turakin Adamawa. To ko na Afirka da ka sani ba ƙaramin ci gaba muka samu ba. Alhamdulillah. Saboda akwai kamfanuka da dama waɗanda ya yi kuma matasa suna amfana da su. Wai ba Najeriya ɗaya ta hada? Ba ƙasar kuɗi an ka san shi ba wallahi. Wallahi ba ƙasar kuɗi an ka san shi ba. Duk da nan Afirka da ka sani an san shi. Kamfanuka da dama kuma fiye da matashi miliyan 100 suna amfana da shi. Tun yana da mataimakin shugaban kasa tun bai zama shugaban kasa ba fiye da miliyan 10 suka ci karkashi dai kaga ya gina mana kamfanin nan ka ya gina mana makaranti ya gina mana asibitoci ya gina mana hanyoyi to yanzu misali idan an ka ce kai shugaban kasa ni har gani ai sai dai mu koma turai don haka wallahi ni da gadin Allah so sai dai lahira ana yi ne amma dai nan duniya ban koma yin gadin nan saboda wallahi in dai Allah ya kai shi shugaban kasa duk wani matashi mai karatu iri na tunda ka duba gani ina da karatu na da komiwa amma talauci da bala'i da koro na Najeriya ya sani dauna ina ma gadi don haka shi na ni yanki shawara wallahi ko ma za mu yi mu fito on mu da urata mu zabe Atiku Abubakar wai mai gida dama kana nufin Atiku Alhaji Atiku Abubakar kuke ta magana tun ɗazu shi fa tura kyara ma shi na maka ta magana tun ɗazu wai baki gane wanda nika magana ba tun ɗazu ai kuwa mai gida in dai shine ina da tabbacin sai ya ci wannan kujerar da aka ba shi saboda mai gida kana ganin tunda muna ƙasa gida Najeriya mace sama da mace miliyan 5 ya ba masana'ar yi kaga ya bude mana santa aka koya mana dinki saƙa da duk sana'o'in hannu sannan duk wata mace sai da aka bata miliyan 2 ta je ta jajari don haka ni na goyi bayan ka wallahi 100% zan shiga in diba abin da akwai yanzu in ɗauko ma ku shiga mota ku sai Allah ubangiji shi kai kula alhamdulillah kana da wanda zai haɗa ka da Atiku Abubakar din ai ba da rai zan ce wuri ne ba yanzu Sokoto ne ka san da ma ci a garin mu bala'i da tashi hankali na yan bindiga shi yasa na dawo nan in zo Sokoto gidan Alhaji Awwalu Ila
wazirin ɗin ɗayi can zanna in zauna shi ma na san shi na san shi to shi wai hannu an san shi Alhaji Waziri ko shi an san wazirin ɗin ɗayi duk an san Alhaji Awwalu Ila shi da Atiku duk an san babu to wallahi to can na zanna yanzu shi zai ban masauki da komi daga nan in ban nan akwai wanda shi ma Abba Firidon sarkin yaƙin Atiku Abubakar na jihar Bauchi na gane shi kuma daga nan zan je Bauchi shi Alhaji Awwalu Ila shi zai hada ni da Alhaji Abba Firidon daga can Bauchi shi za a wuce da ni can in ga mai gida Allah ko ni yanzu na inda a ce dan Najeriya nake ai da na shekara gudu na ta in dangwala ta in faɗa ba wallahi dan haka ka kwantar da hankalinka bari in shiga cikin gida in ɗauko abin da ya sauka in baka sai ka tai Allah shi kai ka lafiya wallahi nagode ne Allah shi kai ka lafiya nagode ne Allah bari in shiga babu komai ga ka da bari in shiga babu komai ga ka da jira ka nan kai ka jira ni ga ka da bari in shiga Adama wazo canja Buhari Baba ya firgita ma da rabbana in yayi